kwamanda, ga jirgi da mota wa'a da tuta, bari ma misalin baiwa magana gudata. Ka shiga taitayinka akai wahala ta kai ka, ya zaka da mai falar ko ka rasa hankalinka. Da magana guda ce kowa ya kauce, ya ƴar nasiha kun san girman kai ziya ce. Kowa ya tsaye da sallah ya tsaya ga Allah, ba abin da za ku yi mai dan sharrin da kuka kulla. Shugaba jaruminmu ya Kabiru namu, mai falar shi dai buri ne kowa ya samu. Sarkin jure yaki barka da aiki, aiko a daji ba wani mai iya ja da zaki.